Kalmomi masu haruffa shida-shida. Let's learn together. Arrest. Arrest shine a kama mai laifi. Create. Create ƙirƙirowa abu. Inform. Inform a sanar da wani bayani. Suffer. Suffer shan wahala. Enough. Enough isasshe. Arrive. Arrive ƙarasowa wuri. Danger. Danger abu mai hatsari. Yellow. Yellow launin ruwan ɗorawa. Bridge. Bridge gada. Window. Window taga. Wisdom. Wisdom hikima. Decide. Decide yanke shawara. Beggar. Beggar maroƙi ko mabaraci. Winner. Winner wanda ya ci nasara a wata gasa. Invite. Invite gayyatowa wani ko wata. Public. Public abin da ya shafi al'umma. Market. Market kasuwa. Return. Return dawowa daga wani wuri. Famous. Famous shahararre ko wanda aka sani. Africa. Africa nahiyar mu ta baƙaƙen fata. Keep listening and practicing. Love you. Bye for now.